$1 million OMD. Kuinen na digital mayamfani da kakirkira akan hanyar sadarwa ta Binance Smart Chain, kumanraraba si chikin basira ta hanyar shirye-shiryen pool staking daban-daban tundaga shekara 2020 da dayaga masusakahanun jari na Farco. OMD Blockchain, OMDB. Kuine na digital mayamfani kumasine kuina sali na sabon OMD Blockchain, wanda yanzu haka kafarararaba sita hanyoy daban-daban. Biliam biu kumasuna samun goyon bayan kamfanin hadar kuyei na dunia. $1million.com LLC da rukunin kamfanoninta na OMD Group. Kumaana amfani da suachikin dukana yukansu da hidimominsu. Parin, kamfanin jana da jiar sabarkui milian dari biyar na OMD da OMDB, ayuka kamar token OMD, OMD Wallet, Pool USDT, Pool Staking OMD Blockchain da Pool Staking OMD Sunriga sun para aiki kumasuna samar da riba mai yawa, bugu dakari, za akadamar da wasu ayuka samadagoma a chikin dububiyu da ashirin da biyar. Akasa za muambasi taswirara aiki na dububiyu da ashirin da biyar su a dububiyu da ashirin da takwas na OMD Blockchain, OMDB, da $1 million, OMB. Awatan Janairu dububiyu da ashirin da biyar, shirin pool staking na OMD Blockchain saifara, inda sa ko OMDB kuma sa afara sayarwa na sirri na Farco akana $20 kogwane OMDB, kuma sa iya siyan sa neka waida token OMD a farashin kasuwa na CoinMarketCap. A karsen watan Fabrairu, za akada marda airdrop na OMDB. A chikin OMD Wallet da kuma wasan kwaikwayo na Element Miners. A watan maris dububiyu da ashirin da biyar, sa afara sayarwa na sirri na biyu a pool staking na OMD Blockchain a kandala biyar kowane da token OMD, da kuma kadamar da OMD Miners. A watan afrilu dububiyu da ashirin da biyar, sa kadamar da OMD Blockchain da IEO a manyan kasuwanin changi gudabiyu. A watan mayu dububiyu da ashirin da biyar, za kadamar da OMD Accelerator wanda yakunshi hakar sinare na digital, hakara surfa na digital da kumatara kuyei don motochi na OMD Cars. A watan yuni dububiyu da ashirin da biyar, za kadamar da OMD Trade Program, wanisirine na kasuwansi wanda sai haga kamfani da OMD da OMDB a duk dunia. A watan yuli dububiyu da ashirin da biyar, za kadamar da kasuwar NFT. A watan agusta dububiyu da ashirin da biyar, za kadamar da dandalin sada sumunta na ilimi. A watan satumba dububiyu da ashirin da biyar, za kadamar da wasan video na The Digital Miners. A watan oktoba dububiyu da ashirin da biyar, za kadamar da OMD Exchange. A watan nuwamba dububiyu da ashirin da biyar, za kadamar da Metaverse na OMD. A watan janairu dububiyu da ashirin da sida, za afara yukansigo da fitar da Manfetur, Aluminum, a Vinci da Sauranka Yayaki. A watan fabrairu dububiyu da ashirin da sida, za buegidan marayu na Farco na gidaunillar $1 million. A watan afrilu dububiyu da ashirin da sida, za buegidan a Vinci na Farco na OMD Food. A watan agusta dububiyu da ashirin da sida, za bueotal na Farco na OMD Hotel. A watan nuwamba dububiyu da ashirin da sida, kampanin girgin sama na OMD Airlines, saifara yukansa na kasuwansi. Daga shekarar dububiyu da ashirin da bakwai suagaba, za fara matakin fagagawa da hagaka dutkan kamfanonin OMD Group da gidaunillar $1 million. Daga shekarar dububiyu da ashirin da takwas zuagaba, za sai kamfanoni da yawa afanoni daban-daban kuma za haha su a chikin OMD Group, wanda zaifa aga amfani da tsarin OMD, OMDB, biyu da uku. Godilla gaduka nababen more rayuwa da $1million.com LLC-ya. Kirkira tundaga daribiyu da ashirin da daya, OMD Blockchain, OMDB, da $1 million, OMD, Sasui yajin hagaka saugoma dubu tsakanin shekarar dububiyu da ashirin da biyar da shekarar dububiyu da ashirin da takwas, wanda sai haifar da duban 70 miliyoyi a duniyar kuein digital. Tambayi mutumin da yagaya se kakakali wanan bidiyon yada sakaiya shiga kuma kashiga yansu.